To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So gani tare da babban mai gidana ɗan allo a cikin fim ɗin nan na ruwan jakara wanda ake kan ɗauka. Gaskiya ne. A koda yaushe muna ma 'yan uwa maza da mata barka da warhaka kuma barka da wannan lokaci, kuma muna yi ma 'yan uwanmu godiya game da sa albarka saboda kallon irin abubuwan da suke yi na channels ɗin abokina gashi nan Movie Fashion TV on set. Saboda haka muna aikin jakara, ruwan jakara ko sosai. Saboda haka a ci gaba da bibiyan mu da gashi da kallon abubuwan da muke kawo muku iri-iri saboda su faranta muku rai ba su baƙanta muku rai ba. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu kuma ku ci gaba da kallon channel ɗinsa mai suna Movie Fashion TV. Na gode. Kada ku shafa, kada ku manta, ni ne naku ɗan allo aka Ali Baba aka a can Mahadi mai dogon zamani. Ina son haka, a respect. Na gode, na gode. To kun ga mai gidana kenan. Muna kan ɗaukan ruwan jakara, fim ɗin ruwan jakara. Da Allah kar ku manta, ku yi mana subscribing sannan ku yi mana liking akan YouTube channel namu Movie Fashion TV on set. On set. Muna godiya. Thank you.